Adam A. Zango ɗan wasan kwaikwayo ne na Najeriya, mawaƙi, ɗan rawa, marubuci, darakta, mai shirya fina-finai na Hausa, dan shirin talabijin kuma mai yawan taimakon jama'a da waɗanda ke kewaye da shi. Ya fito a fina-finai sama da guda 1000 kuma ya samu lambar yabo da yawa. Adam A. Zango yana da ɗimbin mabiya a Afirka da ma sauran ƙasashen Najeriya da Nijar a duniya. Dangane da lambobin fina-finan da aka nuna da sassaucin ra'ayi, an bayyana shi a matsayin jarumin fina-finan da suka yi fice a Afirka kuma shahararren mai bada nishadi a fina-finan Hausa a duniya. A cikin shekara ta 2000 ya kasance babban jarumi a fagen fina-finan Hausa. Adam A. Zango yana samun labarai da yawa na kafofin watsa labarai a Najeriya, Nijar, Ghana, Kamaru, Chadi, Togo da Benin, kuma galibi ana kiransa da yariman kowane lokaci. Adam A. Zango shine kadai wanda mutane suka shaida a matsayin wanda ya fi kowa baiwa a Kannywood, kuma ana kiransa babban tauraron Hausa na duniya. Dangane da binciken shahararsa, sama da mutane miliyan 300 ne a duniya suke son Adam A. Zango. Yana ɗaya daga cikin masu nishadantarwa mafi girma a Najeriya, kuma ɗaya daga cikin shahararrun mashahuran mutane a tallan talabijin. Adam A. Zango ya kasance jakadan kamfani na gwamnatoci da ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar Najeriya baki ɗaya. Adam Abdullahi Zango an haife shi ne a watan Oktoba na shekara ta 1985 miladiya a ƙaramar hukumar Zangon Katab da ke jihar Kaduna a Najeriya. Sunan mahaifinsa Malam Abdullahi, mahaifiyarsa kuma Hajiya Yalwa Abdullahi. 'Yan ƙabilan harshen Hausa ne kuma mabiya addinin Musulunci. Wasu daga cikin tsofaffin waƙoƙin Adam A. Zango sun haɗa da Duniya ta zo ƙarshe, waƙan Sarkin Zazzau, Shahuda, Samarin Duniya, Komai daga Allah ne, Tsumagiya da dai sauransu. A watan Oktoba na shekara ta 2019, Adam A. Zango ya ba da tallafin kuɗi a matsayin sadaka kusan naira miliyan 47 ga marayu domin su ci gaba da karatu. An yi haka ne a fadar Shehu Idris Sarkin Zazzau. Ga kuma kaɗan daga cikin fina-finansa Ni da ke mun dace wanda aka yi a shekara ta 2013, Najeriya da Nijar wacce aka yi ta a shekara ta 2012, Nisaiba, Rabin jiki, Rawar gani, Rintsin ƙauna, Rumana, Ruwan ido, Sai wata rana, Salma, Shahuda, Siyayya da shakuwa, Soyayyar Facebook, Tsangaya, Ummi da Adnan, Walijam, Wata rayuwa, Ya salam, Zanen dutse, Zarar bunu, Zatona, Zinat, Zo mu zauna, Zulumi, Asin da asin, wato shiri mai dogon zango. Adam A. Zango ya zamo jigo ga rayuwar wasu manyan jarumai a Kannywood, domin kuwa ya reni yara da dama a cikin harkar, kuma a sanadiyarsa tauraron wasu jaruman ke haskawa a yanzu. Shine kadai mai tarin masoya da karancin makiya a Kannywood, domin shi ɗin gwani ne kuma abin burgewa ga kowa. Sunana Abba Hassan, ina kuma yin ka oba. Wannan na zuwa muku ne daga Nigerian Update da Abba Hassan TV.